kamar ba za ki dawo ba. Kai. Haba abokina kai ka san dai nan ai ba cikin gida nake ba ta za ka zo ta bana ka taba ni ka san cewa ina cikin daji to kai dole in firgita kai banda baka da hankali kana matsayin yan dan mai unguwa ka san ku yan gidan sarauta ne za ka rika hutuwa wannan dajin ka san yanayin nan da ake ciki. kai abokina zauna ka ji labarin na da tsoho zauna nan ka ji bara in zauna da littafi ko jarabawa dan mai unguwa za a yi muku a cikin bamulin ku kake so kai fice. amma abokina baka da hankali kai idan ka taba ji an yi jarabawa dan mai unguwa a to na san tsarin yanzu dai jira ka ji nan wasu kalamai ne nan na samu aka rubuta mu wasu kalamai ne na aka rubuta mun masu kwantar da zuciya ina yarinyar nan ta binni yarinyar nan na shirya tsaf domin je in tankare ta da kalaman nan ni na tabbata jare da kaji kawai ina kalaman ta gama samun zuciyarta to wai wannan irin kalamai ne ka kasa da cewa tun safe. Bilkisu ta daban ce a cikin mata ko kyawun ki ya zarce sarauniya kokon mazirarin numfashin zuciyata wannan kalaman soyayya busai haka ba daɗin ji kamar yayo to ya kake so a yi kana jin kalamai masu kwantar da zuciya ka fa tuna binni za ka fa ai at least a taƙila ka ɗan sa turanci a ciki ko to an yi wani abin bai zo min ba to kuma ka san fa abokan nan kai kana gaba da ni dan samun kalmar turanci ko guda ɗaya ce mana kamar yanzu digga kalamai nan na turanci to kana ta digga sanan da me amma bari mu gani kamar su ne yes na tuna akwai wata babbar kalma zan ba babba ce diyariyar da ka faɗuwa inda ya binne ce ta san da ita ba ni ta jefa mu ita yawwa da kaji za ta abinci kamar sa kalli guda an kulli guda a ba fa haka ba kaka je ka yarinya abun nan a kalli guda to jira me ga min ma'anar ma kalmar da tukunna ai wannan su sun san ma'anar diyariyar da ka gaya wa kawai shi kenan su kawai sun san ma'anar ta sun santa an kulli guda zan ba ta ai kalli guda to shi kenan za ka rubuta zan rubuta ma ita da ka je ka karanta ma I could live without you. Yes, I could live without I could live without you. Sosai ma ya shiga. Bilkisu I could live without you. Shi ma ya shiga. Shi yasa mu nake jin daɗin ta. Wato da aka tashi raba sarautar nan gaba daya. Za mu raba ta biyu zan ba ka bangare guda ni bangare guda. Ɗanɗane gwanawa na Bilkisu. Na ƙara maka da bangaren kudi. Da gode, ina godiya. Kai zama iya maka unguwar gaba daya. Kai ne da kan mai unguwar.